Rayuwa ka ba hankali da rayuwa, tarbiyyarmu nan gaba. Yariman waka Yarima ne. Na farka daga barci, wani yake barci. Rayuwar nan tu'a hankali, domin karka yi kuka. Uwata da ubana na kula da ni, domin ko da yaushe ba su yin sake da ni. Sabon aboki ne sai su tuhume ni, kyakkyawar tabi'a iya suka bani. Duk da hakan aboki ya zo ya jani ni, uwa muka ji abokinsa shi da ni. Abokansa naga sun zo, an tare ana hira da lililin abu daya, domin kau da tunani cikinsu babu mai tunanin a kiyaye. Kowa an miko masa nasa na ta shaye-shaye, duk an miko min can ina ta kalle-kalle. Ina dubawa sai na ga abin in shaye-shaye. Wa'ani banda ni a shaye-shaye, wallahi banda ni a shaye-shaye, banda ni a shaye-shaye, wallahi banda ni a shaye-shaye. Hau baki Allah kiyaye mu yin ladama, amma idan kana maye kana cikin ladama, don wata rana dole zaka aikin zub da kima. Kai me amfanin aikin zub da kima? Kai dalilin shaye-shaye wasu babu hankalinsu, wasu ko gida an kore su ba a so a gansu. Da zan izina ba kai ma ka dau hanyar tasu, ko sai ya faru kanka sannan zaka gane na Banda ni a shaye-shaye,